Kamar yadda muka ganka a cikin 'yan struggle ɗin nan, menene tunaninka akan wannan struggle ɗin? Ita struggle muna yi ne domin nema wa kanmu 'yanci da ƙasanmu da kuma al'umman da muke ciki gaba ɗaya. Domin wannan ƙasar namu ta kasance cikin masifa da bala'i wanda dole muna buƙatar mu tsayi da 'yancin kanmu da kuma ƙasan al'umman ƙasan gaba ɗaya. Shi ya sa mu shi wannan. To ba ka tsoron ya zamo cewa ka mutu a nan gurin? Ina ko kaɗan ban taɓa tunanin ko mafarkin wani tsoro na mutuwa ba, saboda na kira kaina dan gwagwarmaya. Sannan mu kisa a gare mu wannan ba mu ɗauke ta a matsayin tsoro ba, wani karama ce wanda Allah ta'ala ke karrama bawansa wanda ya sallama komai gare shi, yake sa a yi domin addinin shi ya tabbata. Saboda haka mu kisa a wajen mu normal insha Allah, a shirye muke da wannan, muna ma maraba da ita.